أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه ومن والاه باك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. alaikum assalam. Barkanmu da kasance a wannan lokaci muna tare da 'yan uwa manyan malamai ga Sheikh Muhammad Nasir ga Sheikh Junaid. Wannan wani sako ne na gaggawa da muke son insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu tura wa 'yan uwa kamar yadda aka ga sunan abin an ce sako ne na gaggawa a bisa tattaunawa da muka yi yau ta hanyar zoom meeting tare da wasu daga cikin jagororin salafiya a Najeriya dangane da wannan imtihani da ya faɗo mana a wannan ƙasa wanda Allah tabaraka wa ta'ala yana ta jarraba mu. Adatan abin da muka sani shine abin da ya shafi kimar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da darajarsa, matukar za a taba wannan kimar to zaka ji ta ba daga bakin musulmai ba. Abin da muka sani masu taba manzon Allah su ne kafirai a America, kafirai a Denmark, kafirai a Ingila, kafirai a Faransa. Wannan shine al'ada kusan na abin da yake gudana duk lokacin da kaji an karcani kiman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to zaka samu wanda ba su yi imani da annabi bane sallallahu alaihi wasallam. Da haka Allah yake rarrashin annabi tun daga zamanin sa akan masu taba kimar sa. Allah yake cewa laqad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaqulun, haqiqa ya rasulullahi cewa mun san kana shiga cikin kunci game da masu wato ƙaryata wannan da awanaka da kasancewar ka rahama da kuma abin da ya shafi wato kimarka da suke tabawa. To mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam jallayi ne, yana ɗaya daga cikin wayewar musulunci da hikima na musulunci. Babu wani motsi wanda dan adam zai yi sawa'un musulmi ne ko wanda ba musulmi ba face musulunci ya tanadar da hukunci akan wannan motsin, ya tanadar da yanda ake yi a fita daga cikin dukkan wani matsala da ya fuskanto mu. To babban abin bakin ciki wanda kullum muna yi wa kanmu jaje, muna yi wa musulman Najeriya da ma waɗanda ba musulman Najeriya ba jaje, shine ya zamana a ce an samu wai mai taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga wannan ƙasa tamu Najeriya. Wannan ba ƙaramin fitina bane. To wannan kowa ya sani, musamman a garin Kano an samu wasu mutane waɗanda daga cikinsu akwai mai suna Abdul Inyas wanda yana danganta kansa da Tijjaniya, ya fito yi su'ul adabi wa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani batijjani wanda yake musamman mu da aka san mu da kaunar manzon Allah da ya ji a ransa cewa wannan Abdul Inyas din bai cancanci hukunci ba, dan haka ya zama na jagorori daga wannan state na Tijjaniya daga ma wasu garuruwa aka san yadda za a yi aka kama shi wannan Abdul Inyas din aka mika shi wa hukuma domin ta hukuntar da shi. Bayan shi an samu wani mai suna Aminu Sharif wanda shi ma yanzu haka yana hannu. Shi ma jagorori na Tijjaniya suka ce annabi alaihi salatu wassalam jallayi ne, babu wani na kusa ko na nesa wanda zai taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam face sai mun mika shi ga hukuma saboda annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Sannan aka ƙara samun wani wanda ake ganin shi ma yana tafiya daga cikin zumuran sufayi, Abdul Jabbar Nasiru Kabara, Sheikh Nasiru Kabara. Ba mu lura da cewa yana da awan cewa shi mabiyin Sida Abdul Qadir bane ko ga gidan da ya fito gida na masoyin manzo Allah Sheikh Muhammad Nasir Kabara, aka tabbatar da abin da yayi laifi, wanda kuma alhamdulillah dukan waɗannan abubuwa a zaton mu cewa yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi din nan sai ya zama na ba ma kallon wannan dan shi'a ne, wannan dan izala ne, wannan dan ɗariƙa ne. In an taɓa annabi mukan ce ku zo, annabi ba na 'yan Tijjaniya ba ne kawai, namu ne gaba ɗaya, ku zo mu haɗa hannu mu haɗa ƙarfi da ƙarfi mu yi maganin abu. Wannan shine dalilin da ya sa muka haɗu. Wanda ya ce shi ba Tijjani ne muka kawar da kai muka ce annabi, in ba annabi ba Tijjaniya a hukunta shi. Wanda ya ce shi Qadiriyya ne muka kawar da kai muka ce in ba annabi ba Qadiriyya a hukunta shi. To wannan kes yana tafiya, abin mamaki sai muka samu wasu ƙadiyoyi daga ɓangaren waɗanda suke su salafawa ne. Daga cikin ƙadiyya na farko da muka samu kan na ja da gudu shine mun samu ƙadiyar Jala Jalingo. Kowa ya sani Jala Jalingon nan yanda ya fito kwanaki har littafi yayi dinga fitowa yana magana akan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana kafirtar da su. Abun nan sabani ne na malamai, amma da wata manufa yake kafirtar da iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muka nuna wa izalan ku fito, wannan dan uwanku ne yake yi wa manzon Allah. An samu wasu bisa adalci daga cikinsu wanda suka fito suka nuna wannan abun ba su goyi bayansa ba. Bayan Jala Jalingo an samu Ahmadu Gumi
kowa ya ji maganan da ya gaya manzo Allah, ayar da ta sauka ma akan kafirai ya dauka ya ajiye akan manzo Allah, ya dauko hadisai waɗanda ya musu gurguwan fahimta, wanda idan ka fahimci hadisan a zahirin yanda ya faɗa sai dai karshe ka saba wa sahabban annabi ko ka zage su, saboda zaka fi ganin kiman annabi akan kiman sahabbai. Amma babu abin da kungiyar wahabiya ta yi, babu abin da kungiyar salafiya ta yi. Ahmadu Gumi ya sha, bayan Ahmadu Gumi an samu Abbas Jega, bayan an samu Abbas Jega shi da kansa ya fito ya yi itirafi, duk da wannan muna ganin jarumtansa, ya yadda abin da ya kuskure ne. Bayan Abbas Jega kwatsam sai ga wannan na Bauchi, wanda wannan na Bauchi ya fito shine kusan zagin da ya yi wa annabi ma zagi mafi muni a cikin dukkan zagin da aka yi wa manzo Allah. Abinda shi wannan na Bauchi shine zagi mafi muni. Ya fito ya kira sunan waɗansu shehunai da bai yadda da su ba, yana kallon su a mazaunin mushrikai kafirai, ya ce shehuwa na mushe, shehuwa na mushe, shehuwa na mushe. Sannan sai ya jero sunan manzan Allah tare da waɗanda yake musu kallon mushrikai, ya kuma buɗi baki ya ce ko shi wane ya kira manzan Allah ba na son taimakonsa. Musulmi wanda ya yadda da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ya gaya wa annabi haka. To wannan kadiya ana ta tattauna ta, kuma kullum muna kiran hukuma, muna kira biyu. Na farko hukuma ta shiga ta taru wannan abin, ba kansa farau ba, yanda aka hukunta wancan shi ma bai fi karfin hukunci ba, wajibi hukuma ta hukunta shi. Don haka muke kiran hukuma ta ɗauki mataki akan wannan abin. Abu na biyu kira da muke a gurguje shine muna kiran yan uwanmu musamman ahlul layi, wanda in an taba annabi zuciyarsu tana tafasa, ba sa iya haƙuri, a danna zuciya, a bar hukuma ta ɗauki mataki da kanta. A danna zuciya, a danna zuciya, a danna zuciya, kar a yi wani abu da zai tada rigima, a bar hukuma ta ɗauki mataki. Bai fi ƙarfin doka ba wallahi, kowaye shi, ba wani wanda yake sama da doka. Doka za ta hukunta shi yanda in yana ganin shi wani ne, duk yawan jama'ansa bai kai Sheikh Ibrahim Zazzaki ba a ƙasar nan, hukuma ta kama shi ta kuma ɗaure shi. Bai kai Abdul Jabbar ba, hukuma ta kama shi ta ɗaure shi. Duk wani wanda zaka iya kawo Muhammad Yusuf bai kai shi ba. Duk da dai muna da bidiyonsa da yake maganan cewan shi yana ganin yana kira wa mutanensa nukiliya a mallaka, bindiga a mallaka, maka ba mu san me shirinsa ba, amma dai mun san hukuma ta fi karfinsa. To wannan dalili ba don komai ba, manzan Allah jallayi ne, duk wanda ya taba manzan Allah wajibi ne fuskanci hukunci. Wannan bawan Allah ya fito ya zagi manzan Allah, ya ci mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya faɗa wa manzan Allah maganar da ba wanda zai gaya wa annabi Allah ya barsa. To don haka muke kira hukuma ta yi abin da ya kamata. A minti ɗaya, zaman mu da muka yi da waɗannan wanda muka tattauna da su, waɗansu jagororin salafiya, mun musu bayani. Sun ɗauka mu muna yin wannan abin don muna son mu yaƙi izala ko mu yaƙi tafiyar salafiya, ba ma son ku, mun tsane ku. Ba haka bane wallahi. Duniya ta fahimci wannan. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine manufanmu, shine maqsadinmu. In manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya tsakanin al'umma, kaje kai ta izalancinka, ka bar ni ma in je in ta san annabi na sallallahu alaihi wasallam. Kai kuma da kaga baka san shi, amma dai ba sai ka fito kayi bakin magana akan manzan Allah ba. To alhamdulillah, zaman mu da muka yi da su, mun bujiro musu da wasu bidiyoyi na malaman su, sun ga bidiyoyin, mun danna musu su ji ba mu kadai ne muka ce yayi su'ul adabi, yayi batanci wa manzon Allah ba, hatta wasu daga cikin malaman izalan sun faɗa. To wannan da mun so zaman mu sa shi live ya zama na mutane sun gani, to amma sun ce sun roki arziki, su ba su so dan a yi wannan ba, sannan kuma ba ma sai an faɗi sunan su ba. To ba laifi, ba za mu faɗi sunan ku ba, ba za mu sa shi live ba, amma dai recording din mu yana nan ko saboda gaba da sauransu. Amma wannan ba zai hana mu ƙara bayyana wa mutane, musamman su yan izala, su ji mu. Ba mu da wata manufa cikin wai mu cutar da ku, ko mu yaƙe ku, ko mu yi wani abin da zai ƙwarzana aƙidar ku. A'a, kawai mu annabi Muhammadu jallayi ne. Yanda aka hukunta wanda suka taba annabi, ku yadda dan uwanku yayi laifi shi ma a hukunta shi. Wannan kawai shine a sakon da muke so mu isar insha Allah. Afwan akramakallah. Na'am. Bismillah shaykh. Na'am. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa ba'd. Na'am. Na'am. Alhamdulillah. Jawabi ya gabata daga bakin Sheikh Abdul Fathi, wanda dukkanin sakon da ake bukatan a isar, nasan wanda suke bibiyan mu sun fuskanci nukudodi masu muhimmanci akan abin da ake faɗi. Kafin nan Sheikh Junaid ya zo ya karasa wato idahin bayani din akan abin da ake so a faɗa. Dalilin wannan zaman namu, kamar yadda kuka gani, sako ne na musamman cikin gaggawa,
wanda muke so mu sharing din abin da muka tattauna da dukkanin al'umman musulmi, sannan kuma sakon ya isa ga mahukunta, kasancewar fahimtar da muka yi a zaman da muka yi ya ba mu wasu haske wanda za mu canza kalan isar da wannan sako na neman wato dakila wannan mutumi wanda yake batanci ga shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko dalilin zaman nan shine wasu daga cikin jagorori na salafiya a Najeriya wanda suke da fahimta, wato kyakkyawar fahimta, wasu daga cikin su kwanakin bayan mun saka bidiyoyi daga ciki na yadda suke nuna tabbas abin da aka yi lallai sul adabi ne ga janabin manzan Allah, kuma a farkon lamari suka ce tabbas sun zo sun ba da kariya ko kuma daga wajajen da suke an musu umarni sun yi hutubobi da makamantansu, amma yanzu sun fahimci cewa lamarin nan wato sul adabin ya wuce hankali, hasali kullum abin gaba-gaba yake yi, ya zamto su ma ba su sha ba balle kuma sauran al'umman musulmi. Wannan dalili yasa wasu daga cikinsu suka nemi cewa tabbas suna buƙatar mu samu daidaito wajen fahimta. Abu na farko shine lallai fa ba dukkaninsu bane suke da mummunan aƙida irin ta shi wannan mai batanci ga annabi sallallahu alaihi a garin Bauchi Idris Dutsen Tanshi. Sannan na biyu kuma suna tabbatar da cewa su mai tahririn mahallin maudu'i, shin tattaunawar mu akan istigasa ne ko tawassuli ko abin da ya shafi isti'ana, wanda wannan kuma mun gaya musu kowa ya sani lawa alfu kalla tun da muke ba mu taɓa yin magana akan wai istigasa bane maudu'in mu ko isti'ana ko abin da ya shafi tawassuli. Abin da muka faɗa shine tun talatale, tun farkon fitowar izala zuwa farkon salafiya zuwa izala tun har zuwa wanda suka yi kowane irin dawa, mun jima muna samun sabani akan abin da ya shafi tawassuli, istighasa da isti'ana, kowa da irin yadda yake fahimtar abin da yake fahimta, amma ba mu taɓa lakana ma ɗaya daga cikin su cewa ya zagi manzan Allah ba, tun daga kan Sheikh Abubakar Gumi zuwa kan Sheikh Jafar zuwa kan shi Albani zuwa kan shi Sani Rijal Lemo, Kabiru Gombe, waye sunan su duka an jima ana tattauna da su akan wayannan masail din, amma babu mutum ɗaya da a ce mun tuhumci shi cewa ya zagi manzan Allah game da matsalar istigasa ko isti'ana ko tawassuli. Wannan yasa dukkanin su suka fahimci lalle hakikanin manufan mu menene shine su'ul adabi ga janabin manzan Allah, wanda shi wannan Idris Abdulaziz yake yi. Daga cikin maganganun da ya faɗa na farko kamar yadda kuka ji hadarin magana, ya nuna cewa kalmar nuna kamar ma'aiki ba shi da amfani, domin abin da ya ce baya son taimakon shi, wanda wannan kalmar har ya sa wasu daga cikin mabiya makafi suke cewa ba sa son ceton manzan Allah tunda taimako ne, don kai ka san cewa babu wani taimako na annabi da ceto bayan wannan kalmar la ilaha illallah. Taimako ne na manzan Allah, musulunci taimako ne na annabi Muhammadu, sallah taimako ne na manzan Allah, biyayya wa iyaye taimako ne, kai samun suna mai kyau ma taimako ne na annabi Muhammadu. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Annabin nan shi Allah ya ce ya ceto ku kuna bakin gaban wuta dukkanin halitta. Manzo Allah ya zo ya tsamo mu, muka fito muka shigo zuwa ga wannan turba na hanyar gaskiya. To wannan ya nuna cewa da yawan su sun yi taraju'i, sun fahimci hadarin maganan wannan mutumi. Maganarsa lallai suka ne ga hadaran shugaba, sannan maganarsa ruguje musulunci ne, maganarsa ruguje tarbiyya ne na al'umma baki daya. Wannan yasa da yawan su suka sake duba, suka kuma yi tunani da abubuwa na biyu, kamar jawabin da Shalfate na farko shine yanda a tijjaniyance mun kau da kai ga duk wanda ya zagi shugaba ya nasabta kansa da tijjaniya. Na farko an ji labarin Abdul Inyas ya yi magana, aka yayi sul adabi ga janabin manzan Allah, wanda ya nasabta kansa har da kama sunan shi Ibrahim a matsayin shi nasa ne. Haka muka yakice shi, mu muka kama shi, shehunan mu suka yi umarni, hasali Khalifa Ishaq Rabi'u Allah ya kafarta masa yayi bayanin cewa duk wanda ya je da sunan wai ya zo ne ya belin Abdul Inyas, to yana umarni wa hukuma ta kama shi, domin wannan shi kansa batanci ne ga ɗarikar tijjaniya, sannan batanci ne mu masoya annabi Muhammadu, sannan kuma nuna rashin gata ne ga shugaban halitta. Wannan kowa ya ji, kuma an ɗauki matakin da ya kamata ba tare da mutum ɗaya da sunan muryar tijjaniya ya dafa masa baya ba. Mun yakice shi, ba ma san duk wanda ya soki manzan Allah. Ayan nasu khallul hazla waqfu muhammadan wa illa tawran ad-dahr jadda bara'i. Wannan da koyarwar Maulana Musho Ibrahim ne, kar ku yadda ku mara ma wani baya koda da wasa da sunna ɗaya ne daga cikin sunnonin manzan Allah. Sannan kuma aka yi wannan, an sake yin wanda taɓa sayyidina Umar yayi da awar cewa shi ba tijjani ne, da yana izala yana cin karansa babu babbaka, ana ce mishi Adam Mina. Wannan dalilin wannan muka zara kan sakali, kowa ya ji yadda aka yi ba shehi ɗaya da mara mai baya. Maulana Musho Usman Bauchi har ya ba da fatawa game da cewa ina amfanin ɗariƙa da zagin sai na Umaru,
wanda sai na Umar mai gidan Shehu Tijjani ne, domin wanda ake ganin sa na goye a cikin sahabbai ya fi karfin dukkanin waliyan Allah a wajen mu, ina ga kuma kamar sai na Umar. Wannan haka aka yakice shi, aka ji aka ɗauki mataki a kansa. Masallacin da yake yi aka sanar da cewa dukkanin Tijjana su watse, ba wannan bane, a dai mafi saukin karanci dai an ɗauki mataki na barranta da shi. An yi haka, an yi irin Aminu Sharif, aka zo kan Abdul Jabbar din nan ya kasance yana zuwa gidaddakin mu neman albarka, ya kasance yana tafiya tare da mu wajen wato kariya ga janabin shugaba, wajen abin da ya shafi kariya ga shehunai da shauransu. Amma da ya zama ya yi zamiya, an nunnuna masa danja da kusakuransa yake ji, wannan yasa aka fito aka barranta da shi, kuma muka rufe ido duk da cewa yana da asali, cewa lallai babansa shine Sheikh Nasir Kabara. Sheikh Nasir Kabara kuma dukkanin Najeriya an san irin gudumawan da yayi a ɗarikar Kadiriya karkashin tutan Shehu Dan Fodiyo. Sannan kuma an san gidansu gida ne na ilimi, an san cewa ba tsintacce bane, amma wannan dalili yasa muka watsar da shi, muka zaɓi manzon Allah, ba mu yi waige da cewa wannan tsufanci bane ba. Yau kawai sai rana a tsaka a Izala aka samu irin su Abbas Jega, aka samu irin su Ahmadu Gumi, aka samu wanda shi Idris Abdulaziz, wanda Idris Dutsen Tanshi yayi abu mafi muni. Dukka wa'innan ana ba mu wasu kariya, amma lalle Abbas Jega ya fito ya nuna cewa abin da ya kuskure ne kuma ya janye. Sannan aka zo kan Jala Jalingo, abin da ya ga zanabin Sayyidina Aliyu, aka zo kan Jala Jalingo game da abin da ya shafi iyayen manzon Allah. To yau an duro kan wanda ya batancin da tun da ake batanci ba a taɓa ɓatanci wacce take a kaikaice mai muni irin wannan ba, domin wannan ɓatancin ta fi zagi, domin nuna babu amfani ta kusa ko ta nesa da zai iya amfana ga shugaban halitta, da karantarwa mutane munanan kalmomi, wanda yanzu yana ƙara ɗuguyani a kai, har yana nuna cewa manzan Allah sallama a'udhu billahi a bakin shi bai da mallakan sisin kobo duniya da lahira. Wannan kalmomi ne wanda suke na wato kaskantarwa da wulakantarwa ga janibin shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. To wannan yasa muka hallala wannan maudu'i, muna kara kira ga al'umma su sani cewa ba faɗa muke da izala ba faɗa muke da salafiya ba faɗa muke da koda boko haramun akan wannan nukdar, sai wanda ya zo ya shiga gaban mu. To wanda ya shiga gaban mu, to koda ya kira sunan shi shine Batijani dan faida, koda ya kira sunan shi shine dan izala ko dan salafiya, koda ya kira sunan shi shine bawahabi ko ahlus sunna, to ya sani abokin faɗan mu ne akan kare annabi Muhammadu. Amma shi ya zo ya shiga faɗar da ba tasa ba. Wannan ya sa muka hallala dukkanin malaman da suka zauna, wato sun nuna kyakkyawan fahimta. Wannan ya sa muke cewa lallai mutane muna kara tahariri da yawa. Akwai wanda suna son adalci daga cikin wanda suke dawar cewa su salafawa ne, kuma lallai sun dinga jawabi akan maganan girmama annabi. Wannan taratsi da shi wannan Idris yake dan taratsi din nan, sun ce lallai ba su tare da shi a cikin wannan taratsinsa. Na biyu kuma sun ce ba su tare da shi a cikin rashin usulobi na kama sunan annabi gaya da yake. Wayannan kalmomin lallai mun girmama wannan al'amari, kuma lallai dukkanin musulmai su sani wannan faɗa ne na musulmi baki ɗaya, ba na wani mutum bane ko na wasu mutane wanda suke a gefe waje guda. Saka alhamdulillah muna ƙara kira ga dukkanin al'umman mu su kula wajen rashin ɗaukan mataki a hannu, kuma lallai a girmama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a matakin farko, a ba da haɗin kai, wato mu zaɓi manzan Allah fiye da rayuwarmu. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, manzan Allah shi ya fi cancanta mu'minai su zaɓe shi fiye da rayukansu, fiye da kawunansu. Sannan kuma muna kira ga hukuma, lallai wannan batanci ko zagi ko cin mutunci da Idris yayi ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama abu ne da wajibin ta ɗauki mataki, domin ba a kansa aka fara ba. An ɗauki mataki akan wanda suka fi haka, wanda suka gaza haka. Mun ji abin da ya faru a Sokoto, wanda ta yi batanci ga shugaban halitta, kafin a ankara mutane ma sun kashe ta, kuma ba abin da za a iya yi, domin wannan ta taɓa mashair ne, blasphemy ne, kuma addini ba a halatta mu wani addini da batanci ko daga shehunan wasu bane, balle annabinmu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To muna kira ga hukuma, lallai matakin da ake shirin kai na ɗaukan mataki game da wannan mai ɓatanci, lallai a gaggauta ɗaukansa domin kiyaye yawan yaɗa irin wannan ɓarnar da rashin zaman lafiya ga al'umma. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala sayyidina rasulillahi al-amin. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawabai sun gabata daga Sayyidi Abul Fathi da Sayyidi Muhammad Nasir dangane da wannan wato mas'ala da muke ciki na jarraba wanda al'umma suka samu kansu
na wannan mutumi da yake batanci ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yake ikirari, yake bugun kirji, yana ganin wannan abin da yake abu ne na gwaninta, har yana ganin haka ma wata karama ce Allah ya masa. A'udhu billah wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura. Wannan magana ne wanda duk musulmi ba zai taba yi masa daɗi ba. Mu mun san cewa da yawa daga cikin waɗanda suke bangaren salafiya da izala da wanda suke kiran kansu ahlus sunna sun san wannan magana batanci ne ga annabi, amma suna ganin cewa kamar wannan idan suka taimaka mana a kai, kamar misali an taimaki ɗariƙa ne. Annabi ba iya na 'yan ɗariƙa ba ne, annabi na duk musulmi ne, annabi na duk wanda yake ikirarin la ilaha illallah ne, annabi na duk mai karatun alkur'ani ne. Ya kamata mu fahimci wannan, kuma ba za mu zamo wato mun tabbata akan musulunci da imani ba har sai mun zaɓi annabi akan kowa. Ga hadisin sayyidina Umar nan na Abu Huraira wanda manzon Allah suna tafiya da sayyidina Umar, annabi sallallahu alaihi wasallama yana rike da hannunsa, ya ji daɗi sai ya ce ya rasulullahi wallahi ina son ka fiye da kowa, raina ne kawai. Annabi sai ya ce ya Umar, imanin ɗayanku ba zai cika ba sai ya so ni fiye da ransa. Sai ya sake ce wallahi ya rasulullah yanzu ina son ka fiye da uwa da ɗa da rai da dukiya da kowa. Annabi ya ce masa al'ana ya Umar. Kaga wannan wato ba da ka zama mumini ba sai ka fansar da annabi da koda a ce uwa ne da uba. Akwai sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda bayan yayi imani mahaifiyarsa ta fito ta zauna a rana, ta ce ita ba da ta koma gida ba kuma ba da ta ci ba da ta sha ba har sai ɗanta ya bar musulunci. Yana lallaba ta yana ce mata ki ci abinci ki sha ruwa, ta ki. Ya ce mata to wallahi zan miki rantsuwa idan da kina da rai 1000 ɗaya ya fita a mayar miki da wani, ɗaya ya fita a mayar miki da wani, in danga suna karewa suna fita da ɗaiɗai da ɗaiɗai to ba zan taɓa barin manzan Allah ba. Kaga wannan shine ainihin sadaukarwa. Sayyidina Abubakar ranar fatu Makkata ya zo da mahaifinsa tsoho ne, ya fi shekara 100, ya zo da shi ya ce ka karbi imani a gurin annabi Muhammad. Annabi ya ce da ka bari na je gurinsa. Sayyidina Abubakar ya ce ba za ka je gunsa ba ya Rasulallah. Ma'ana kowane abu yana da arha idan an jingina shi da manzan Allah, kuma idan an duba abin da ya shafi ladabi a janabin manzan Allah, kamar yadda muke munashada muke haɗa 'yan uwanmu da Allah da cewa mu kare kiman annabi da karishmansa, domin kare shi shine kare musulunci. Ba wani addinin da zai tsaya ba tare da manzan Allah ba. Idan dai har da a rushe manzan Allah to fa addini an rushe shi gaba daya, kungiyan kan an rushe ta, abinda kake da'awa akan tan an rushe ta. To muna kira zuwa ga a duba kalman cewa ko annabi ba ni neman taimakonsa. Da gaske babu wanda yake taimako sai Allah, ba mai bayarwa sai Allah, ba mai hanawa sai Allah, ba mai komai Allah ke yi. Amma annabi sallallahu alaihi wasallama idan an ce annabi yayi sai ya zama laifi. Bayan dan je gurin likita na ce yi min wabtagu ilaihi alwasila a cikin suratul ma'ida, zan je gurin likita in ce likita taimake ni, zan je gurin mai dukiya in ce taimake ni ina da bukata kaza, zan je kaza in ce a taimaki. To wai shin duk waɗannan taimako da muke nema a gurin wasu mun fa san Allah ke yi, amma sai mu je gurin su mu ce kuma na. To annabi sallallahu alaihi wasallama a ce ba yi da shi, yabansa akai ko girmama shi akai? Malam wannan magana ne mai girma. A kowace kungiya kake in dai zaka cire son zuciya ka karbi gaskiya, ba an yi ta bane domin a nuna girman manzon Allah, an yi ne domin a nuna annabi ya gaza, annabi ba zai iya komai ba, ba zai iya taimakon kansa ba. Me ya kawo wannan magana? Yanzu misali wani ya zo ya ce malam taimake ni, sai na ce masa ka je gurin Allah ka nemi taimako. Kaskanta shi nayi, ai na san Allah ke yi, shi ma ya san Allah ke yi, amma ya zo guri na saboda yana ganin ina da wata alfarma, ina da wata daraja. Ballantana annabi da duniyan da a gurin Allah bata kai fifikin sauro ba. Law kanatid dunya tusawi inda Allahi janaha ba'udatin ma saqal kafira min hashur batamain. Da duniya ta kai fifikin sauro a gurin Allah, hadisi ne ingantacce na Muslim, to kafiri ma ba da a bashi kurbin ruwa ba. Duniyan da duk ake magana akan ta bata kai fifikin sauro ba a gurin Allah. Sai kake cewa wannan fiffiken da abin da bai kai fiffiken sauro ba a gurin Allah, wai har yana da wani matsayin da a kansa da a goranta wa manzan Allah. Annabin sallallahu alaihi wasallam abu ne wanda idan wallahi idan muna faɗansa kai tsaye yake taɓa imaninmu. Wallahi idan muna magana akan wannan kadiyan, wallahi ba da baki muke magana ba, da zuciya muke magana. Zuciyarmu mukan gagara mallakan zuciyarmu, saboda
ainihin kaskanta manzan Allah ne. Har a samu wanda zai zo yana cewa annabin da ko kwallon dabino bai mallaka ba, fatan kwallon dabino annabin ne kuma za a faɗa wa kaifa tad'u ila dunya darurata man laula lam tukriju dunya min al-adami muhammadun sayyidul kaunaini was saqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami. Annabin da Allah ubangiji ya mishi lamunin ya taba dutsen ya zama zinari, annabin da Allah ubangiji ya mishi lamunin ilimin farko da na ƙarshe, annabin da Allah ya bashi Qur'ani, annabin da ya zo da musulunci, annabin da ya zo da sallah, annabin da yake da shafa'atu yawmal qiyama maqamul mahmud, annabin da yake da tafkin alkausara, annabin da yake da duka a kawar da wannan, a yi irin wannan gatsalin ga manzan Allah. Sannan kuma sai ka ce wai wannan dan kungiyarmu ne ko yana kara tauhidinmu ne. Wani irin tauhidi ne wannan? A je a ɗauko duk littattafan da aka yi bayani akan nau'in zagin annabi, za a ga zagin annabi ko wani abu ka faɗa. Yanzu misali, ya tabbata annabi dai ya yi kiwo ko kuma ana kawowa cikin siransa, to a ƙa'ida ta ijma'in malamai ko cewa kai ai annabi ma ya yi kiwo, ka faɗi magana ba ta fiskan tawadi'u da girmamawa ba, to ka zagi manzan Allah kuma jininka ya halatta. Ka zo kana magana ka ce ko annabi ma a gidansa ba a akan yi kwana 3 ba a ci abinci ba ta hanyar izdira'i, jininka ya halatta. Shi fa annabi sallallahu alaihi wasallama daban ne. Saboda haka ni zaman da muka yi yau da waɗannan 'yan uwa ya daɗa haska mun wani abu. Abin da ya haska mun shine yana daɗa haska mana akwai waɗanda suke yin abu saboda Allah, sabila da uslubi da yanda suke maganan da kuma yanda suka nuna kiman annaba a gurinsu da yanda suka koka dangane da rashin mutuncin da wannan mutum yake yi. Wallahi ya nuna mana akwai waɗanda akwai annabi Muhammadu a ransu. Kuma alhamdulillah ba abun mamaki bane idan an samu wasu daga salafiya sun zo sun nemi su ji daga gare mu shin izala ko kungiyarsu muke so mu yaka ko kuma wani abu ne tsakaninmu da wannan mutum. Alhamdulillah mun bayyana musu cewa mu babu wani abu tsakaninmu da wannan mutum, babu wani abu tsakaninmu da kungiya, mu dai annabi ne. Suka ce to su ma sun gamsu da wannan, amma kafin su zo mu mun yarda mun ji. A qadiyar Abdul Jabbar mu muka bude musu kofa muka ce ku shigo inda da gaskiya da ku kare manzan Allah, ku zo a hada karfi domin inna Allah la yu'ayyidu hadha ad-din walau bir rajul al-fajir. Allah zai karfafa addini ko da ba da mutumin kirki ba. Muka kyautata zato aka yi abubuwa tare, to amma wannan mutum da ya dage ya zakalkale ya zake ya miƙe kafa akan mutuncin manzon Allah, ya ayyuhal muslimuna ya ayyuhal mu'minuna, me za mu iya cewa manzon Allah? Yanzu misali kullum idan ya zo da ya kawo cikin hujjojinsa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu, waye yace ba Allah yake taimako ba? Allah ne. Amma annabi yace wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Allah yana cikin taimakon bawa da kaliman aunu, idan bawa ya taimaki bawa ai Allah ne ya taimaki bawa. Wannan ai shine ma ainihin abin da aka yi kira akan tauhidi. Idan ka ga abu daga gurin bawa ka ce Allah ne ya yi, amma baka isa ka ce Allah ne ya sako ya miko maka ba, baka isa ka ce ka taba ganin Allah ka ji daga gurinsa ba. Allah yana da ikon ya sako ya bayyana ma kowa ya faɗa masa cewa shi Allah ne, amma Allah ubangiji sai ya idan yana sama kenan. kun san Allah mu mawjudun bila makanin wala ya hawi wala ya khlu minhu makan, yana same tare da halittunsa, ba wani wajen da ya wofanta ga barin Allah subhanahu wataala. To Allah yana da ikon ya bayyana ya ce mahalittu ni ne Allah ku bauta min, ya faɗa min kowa, amma Allah sai ya zaɓi annabawa. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas, ya zaɓi wasu mala'iku su ma. Ba akwai mala'iku masu ɗaukar rai ba ko? Qul yatawaffakum malakul mauti allazi wukila bikum, mala'ikan mutuwan da aka wakilta muku shine wake ɗaukar ranku, amma wa yake kashewa? Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha, ko ba haka ba? Ga tauhidin da annabi Ibrahim, alam tara ila allazi hajja Ibrahim fi rabbihi an atahu Allahul mulk iz qala Ibrahim rabbi allazi yuhyi wa yumit qala ana uhyi wa umit. Ko to kaga Allah shi ke rayawa ke kashewa, amma Allah ya ce Allahu qul yatawaffakum malakul maut allazi wukila bikum. Allah shi ke hura numfashi, amma ga hadisi ingantacce wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dan adam yana zama a cikin mahaifiyansa kwana 40 mani, kwana 40 jini, kwana 40 tsoka, sai a turo mishi mala'ika a umurce shi a hura masa rai
a'a Allah ubangiji shine yake da ran fa, amma Allah sai ya wakilta mala'ikunsa. Haka saukar da ruwa akwai wanda suke saukarwa. Arzikin Allah ubangiji ya ajiye shi ne a hannun bayinsa, su suke sadar da su. Idan bawa ya baka, Allah ne ya baka. Jahilcin da yasa ake ɗauko kadiyan sayyidatuna Aisha, kadiyan ayan bara'a da aka saukar ana kafa hujja da shi, wai ai sai da Aisha ma ta ce bara ta gode ma annabi ba. Ta ce bara ta gode ma annabi ba a babin nuna annabi ya gaza ne ko ya kasa, ba ta faɗa ba. Annabi ya taimake ta tun da tagunsa aka saukar da wahayin da aka barantar da ita. Ba ta faɗa domin tana nuna annabi bai kai ba. Ku matsalanku ba ku fahimtar nassi da take magana akan manzan Allah ta idan da ya kamata ku gani. Idan Allah ya yi magana da annabi da girmamawa kuma sai ku ɗauka ku ce ai Allah ma ya ce masa kaza. To ba Allah bane ya halicce shi, kai ka halicci annabi? In Allah ya faɗa ma annabi haka, kai ka faɗa ma annabi haka? Idan sai da tuna Aisha ta faɗa ma annabi magana, kai da ka faɗa ma annabi haka? In uwarka ta faɗa ma ubanka magana, astaghfirullah, idan uwanka ta faɗa wa mahaifinka magana, za ka mayar ma mahaifiyanka da ka mayar wa mahaifinka irin maganan da uwanka ta faɗa? Maganan ta wahayi ne sai Aisha. Maganan ta wahayi ne sai da tuna Aisha. Na ta ba wahayi bane annabi magana. Na ta ba wahayi bane. Kuma Allah ya da araduwa. Sai Allah sai da zahara alai. Fa inna Allah huwa maulahu wa jibril wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da zalika zahir. Asa rabbuhu. Akan matan manzon Allah yake wannan. Azwajan khairun minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sayyibatin wa abkara kumsa. La ilaha illallah. Ya ku jama'a, wallahi ba mu faɗa da wani mutum personal, ba mu faɗa da shi. A zo a duba, dukkanmu muna alaka da 'yan izala, muna suhuba da wasu, muna mutunci da wasu, muna harkan arziki da wasu da sauransu. Abin da ya haɗa mu ya haɗa mu, ba akan wani personal wata shaksiya muke magana ba, mu ba akan ta bane. Kuna mana raddi, muna muku raddi. In kun ce kaza akan Shehu Tijjani, kun ce kaza akan Shehu Ibrahim, mu ma da mu bude mu ce gashi Ibn Taymiyyah, ga Albani, ga waye duk mu karanta muku mu ce gashi bil muqabil. Amma manzon Allah tunda ake wannan dagan kun ji mun kawo muku maganar Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim, mun ajiye a gefe, muna magana ne na manzon Allah da aka taba. Dan haka mun gode mu waɗannan dandazon 'yan salafiya da suka yi wannan namijin jarumta, kuma dama abin da ya kamata shine in ka ji abu to ka kira ka tuntuba. Sun ji labari ko sun ga abin da yake faruwa suka kira mu, suka ce to mun ga kuna son ku yi fada da mu ta hanyar kungiyanmu da sauransu. Muka ce musu mu ba kungiyanku muke fada da ita ba, mu ba salafiyancinku ba abin nan ɗinku ba, mu muna magana ne akan kare kiman annabi. Kuma muna da rakwadin na maganganun da muka yi da su, duk da cewa mun yi amana akan cewa ba za mu sake shi ba, amma mun ajiye shi domin bacin rana. Kuma kirana a ƙarshe, kada wani ya ɗauki doka a hannunsa. Idan dai ba ka da abin da za ka yi, to kawai ka je ka kama addu'a. Ya Allah ya Ubangiji, ka nuna kishin annabi Muhammadu akan wannan mutum. Ya Allah ya Ubangiji, yanda ya nuna annabi bai kai ba, to ka nuna masa annabi ya kai. Ya Allah, yanda Abu Lahab ya nuna ma annabi yatsa, ya nuna bai kai ba, ka saukar da aya, ka halaka shi. Ya Allah, ka nuna aya a kansa. Ya Allah, yanda Asi dan Wa'ilu, ya Allah yanda Walidu bin Mugira, ya Allah yanda kafiran farko suka nuna ma annabi yatsa, ka nuna annabi ya kai. To ya Allah, ka nuna annabi ya kai akan wannan bawa. Shine addu'an sauran mutane. Mu kuma namu wa'azi ne, ba mu da ikon daukan doka a hannu. Duk abin da ake yi babu wanda ya isa ya ce ya taba ganin mu koda da ako kara ne. Ɗazuma muka gama yawon mu a cikin gari, mun je kasuwa, mun je nan. Ba mu ce kuma mu muna zaune bane kara zube, kar ka zace zaka zo ka taka muka hai. A'a, ba kara zube muke zaune ba, amma ba mu da kuduri akan kowa, ba mu da kudirin ta'addanci. Dan idan da muna da kudirin mu ɗauki fansa akan wannan mutumin, adadin al'umman da suka nufi su zo muka dakatar da su, malamai ma da suka ce da su zo mu yi wa'azi tare da su, muka ce kowa ya zauna a garin su yayi. Lokacin da damu bukace ku sai abu ya lafa, sabila da kar a zo a yi wani tashin hankali a ce muna da hannu a ciki. Wannan duk mun yi ne domin neman tsaro da zaman lafiya mu jihar mu da kasar mu gaba daya. Saboda haka waɗannan mutane, Allah ya sa yanda suka fahimci gaskiya, wasu ma su fahimci gaskiya, a zo a kama wannan mutumi da ya zagi manzon Allah, a hukunta shi hukuncin da ya dace, kuma ya zama izina da aya, ya zama izina ga kowa. Yanzu misali, kafin na rufe magana na, akwai wasu yara da aka kama su a Kano sun yi irin wannan batancin,
wane ne sunan yaran nan ne yara dai akwai abba hotoro ko abba hotoro ko to da waye ban san ɗin ba to akwai wasu yara dai a Kano da aka kama su da wannan tabargaza. ɗazu wani daga Kano ya kira ne ya ce ya ɗaya daga cikinsu wanda aka kama shi ya zo yana magana akan manzon Allah sai ya zo yana ce shine shugabanmu shine jagoranmu shine abun bunmu shine yafi kowa babu wanda Allah ya bashi daraja kamar sa. Kaga alal akalli ganin alat din cewa da a hukunta shi ya fara bashi cewa duk maganin da zan faɗa akan annabi fa na auna na kiyaye shi ba lita iya ha uzunun wa'iya shine dalilin da yasa muke son a hukunta su din dalilin da yasa sabila da idan mutum zai magana akan manzon Allah yayi maganan da ba zai zamanto taratsi da bala'i da musiba akan al'umma kamar yadda wannan dan taratsi dan tashan mai jagaliyanci ya zo ya yi ma annabi irin wannan farfaganda da rashin mutunci ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah barakatuh. To a takaice yan uwa kusan wannan sako ne da muke so za mu isar, jan hankali da muke ƙara yi shine yan uwa ku fahimta, wato lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba karamin lamari bane wanda kullum muna jawo hankalin mutane ka cire kiyayya misali da take tsakaninka na cewa waɗannan 'yan ɗariƙa ne waɗannan ba su tare da mu ni ina ɓangaren wahabiyanci, cire wannan abinda mu muke gaya maka ka duba manzan Allah da kai a itikadinka kana cewa ka yadda da shi ka amince da shi, ka duba abinda malamai suka faɗa hatta kalmomi masu kyau in za ka faɗa akan manzan Allah ba fa kowace kalma mai kyau ake faɗa akan annabi ba kowace kalma mai kyau ake faɗa kan annabi ba, sai ka zaɓa mafi kyau sannan ka faɗa. Abinda suka ce zinil qawla in hawalta madha muhammadin sallallahu alaihi wasallam fa fi kulli qawlin mustahilun wa ja'iz. In ka tashi faɗan manzan Allah zaka faɗi yaban annabi, in hawalta madha muhammadin daga ran da kaji zaka yaba annabi to zinil qawla ka auna kalmominka, domin mai fafi kulle kaulin mustahilun wa jaizu. Cikin duk magana akwai kalmar da take mustahili ne ka gaya wa annabi dukkanta, akwai kalmar da jaizi ne kuma zaka iya gaya wa manzo Allah, kuma Qur'ani da hadisan manzo Allah sun tabbatar mana abin nan a fili. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da alqur'anin da ubangijin annabi Muhammad a cikin alqur'ani yake cewa ya ayyuhan nabiyyu taqillah, ya kai wannan babban annabi ittaqillah ka ji tsoron Allah. Gashi Allah ya gaya wa annabi ittaqillah alqur'ani, amma aka samu wani wanda ya yi sallah a bayan annabi ya je jihadi tare da manzan Allah, kalma ɗaya ya gaya wa annabi ya fita a musulunci shine ittaqillah ka ji tsoron Allah zulkuwaisira. Gashi fa Allah ya gaya wa annabi alqur'ani, amma da ya zo ya maimaita akan annabi saboda me Allah a can da ya faɗa kamar yadda Shujune da ya yi magana ne, Allah sunan shi Rabbu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ubangijin annabi Muhammadu. Kai kuma a jikin annabi Muhammadu wata kalace tsiyan ne kai ba kowa bane. Sannan bayan wannan za ku samu akwai Allah yana gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa ma sahibukum bi majnun, wannan abokin naku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wani wanda yake da tabuwa bane, astaghfirullah tubu ilai. Haka Allah ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma iz yaqulu li sahibihi la tahzan, ko da yake sahibu anan sayyidina Abubakar ne radiyallahu ta'ala anhu. To amma abinda za ku lura kalman sahibu a alqur'ani, kalman sahibu an gaya wa manzo Allah, amma Malik bin Nuwaira haka ya gaya wa sayyidina Khalid bin Walid. Sayyidina Khalid bin Walid yana dauke da takobi akan batun zakka, yace ba mu zakka annabi ya turo mu. Malik bin Nuwaira yace sayyidina Khalid bin Walid a haka za qala lakum sahibukum, haka sahibunku ya gaya muku. Bayan ya gaya a haka za ƙala lakum sahibukum, kawai sai ya zamana sai na Khalid bin Walid ya ce annabi kake cewa sahibu aboki, ya ce kawai ya ciro takobi ya fille wuyansa. To da haka ya kamata ashe mu gane in dai za a ce wa annabi kalmar da Allah ya gaya masa alqur'ani ittaqillah aka gaya wa annabi mutum ya fita a musulunci, kalman sahibu Allah ya gaya annabi alqur'ani wani ya gaya mai aka kashe shi, to kai a ina ka samo da wai fassaran iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kawai sai ka zo kawai ka ce wai ba na neman taimakon wane da wane da wane, kai ko taimakon sai ya kira sunan shugaba shi ma ba na son taimakonsa, wanda babu wannan fa alqur'ani. Daka wannan taratsi da dan wannan taratsin mutumin da ya zo ya yi waɗannan maganganu, ya kamata mu fahimta wannan abin da ya faɗa
zalunci ne a haƙƙin manzan Allah, zagi ne a haƙƙin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Dan haka muna kira ga hukuma a tabbatar wannan mutumin an hukunta shi domin ya zamanto izina wa 'yan baya. Yaran da suka kwaikwaye shi suka je su ma suka yi wannan maganan, muna kira ga hukuma a tabbatar an hukunta su domin su gane janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba abun wasa bane. Wasu daga cikin salafa da suke cewa nan aqidan mu ne, aqidar ku ce zagin annabi, ku kun yadda? To amma alhamdulillah mun ga hatta waɗansu wanda suka zo suka dafa musu din ma suka fara goyon bayan su ma sun fara ja ƙahaƙara, sun fara yin baya, ba dan komai ba sun riski cewa janabin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba abun wasa bane. Martaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba gurin taba bane. Bai kamata yau a ce wai musulmin da ya yarda da la ilaha illallah wai da sunan sunna, musuluncin da ba babanka bane zo da shi, ba mamanka bane ta zo da shi, ba zuriyanku ba danginku ba, annabi ya kawo Allah, ya nuna Allah, ya zo da alqur'anin, ya zo da musuluncin, ya zo kawai ka zo kana neman wai kai zaka shiga tsakanin Allah da annabi. Haƙƙin Allah kowa yana ƙasa jahili, kai ne zaka ga da annabi haƙƙin Allah? Kai zaka gwada annabi haƙƙin Allah? Wai musulmi ne yake wa annabi gorin, wai yake gorin annabi, yake wa annabi gorin tauhidi. Musulmi da sunan musulmi ko dai musul ana maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kana maganan wai kai ne zaka gwada wa manzo Allah haƙƙin Allah, kuna yi wa manzo Allah gori, wai tauhidi manzo Allah a ƙasa yake. Gaskiya ne Allah ya ce wa manzon Allah bawan Allah, amma daga ran da ka ce wa annabi bawan Allah da sunanka kaskantar da shi, sunanka arne. Kamar yadda Allah ya ce wa annabi ittaqillah, wani ya gaya wa annabi ya fita a musulunci ya zama arne. Kai ma daga ran da ka ji wai sunan tauhidi, annabi yana ƙasa bawa, kana gaya wa annabi haka da niyan kaskantarwa, sunanka arne. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ubudiyyar da take goshin sa ado ne alaihi salatu wassalam. Ubudatuhu makrunatun bi ziyadatin sallallahu alaihi wasallam. Annabi bawan Allah ne, kasantuwar sa bawa cika ce annabi da ado, ba na kasu bane dabbobin wahabiya inda kuke fahimta. To amma alhamdulillah mun fara ganin wasu daga cikin wahabiyawan sun fara sakowa, kamar yadda muka samu tattaunawa da waɗannan. Mun ji daɗi, kuma kaga duk lokacin da za mu yi bayani za mu yi uzuri mu ce waɗannan akarmakallahu ba sa daga cikin maƙiya manzan Allah, ba sa daga cikin masu zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abun farin ciki ne, don mu burin mu a ce wahabiyan da ma wanda ba wahabiya ba da ma arne gaba ɗaya kowa ma ya so annabi, ya girmama annabi, ba burin mu a ce wai kai ka ne sanci annabi ba, ka girmama annabi kawai. Da haka wannan kiyayya ta annabi da wasu kuma fi yawa suke da shi a ransu su cire, ku cire wannan kiyayyar da kuke wa annabi ba abin kin ku bane. Wannan bawan Allah, magana ta ƙarshe, ku alal aƙalla ku yi mai, ku kira shi ku ce malam kai zo malam ka sauka layi, yayi irin yadda Abbas je gayi da Abbas je gayi. Kun ƙara jin an yi maganar sa, shiru muke, sai dai mahallin buga misali, sai mahallin buga misali, kuma muna jinjina masa saboda ya fito ya ce yayi kuskure. Amma shi wannan fa bai yadda yayi kuskure ba. Ƴan uwansa ma da suke cewa wani fa ya fito ya rubuta, ƴan uwa wani fa aka rama kalla ya fito ya rubuta kowa na bai mallaki silai 5 nashi ba, bai da ko sisi, bai da komai a duniya da lahira, ballantana ya taimake ka da ufa talib wal madalubu, ayar da ta sauka kan gumaka. Shi ma wancan ya dauko jahili jaki ya dauko ayan wai ma yamlikuna min qitmirin, ana aya tana magana akan gumaka, ya sauki akan annabi. Ku wahabiya yanzu kun yadda ayar da ta sauka kan gumaka, kuma ga sai sabon annabi suna faɗa suka ce daga cikin sifan khawarijawa yantaliquna ila ayatin nazalat alal kuffari nazalat fil kuffari faj'aluha alal muslimina. To wannan fa akan annabi ake ajiyewa ayoyin da suka sauka kan gumaka. Wannan sunnar ita ce kuke kira mutane su zo su bi? Ai mu sai ya zama da cewa wanda suke mana magana karmakalla da mu bi sunnan nan nasu, gwanda mu ce ni'matul bid'atu hazihi, madalla da yan bid'a da suke kira. Muna tare da sayyidina Umaru, billahi alladhi duk sunnar da sai na ruguza annabi Allah ya tsine wannan sunna albarka. Duk tauhidin da sai na taba girman annabi Allah ya tsine masa albarka, gwamma shirka da shi. Tauhidin da duk zai taba girman annabi gwamma shirka da shi. Wallahi tallahi da kai da shirkan da kai da mushrikan duk ɗaya ne. Kaga kuna hana maganar tauhidi ku ruguje annabi, ku ruguje wanda ya zo da tauhidin. A'udhu billahi. Ana maganar manzon Allah amma hankalinsu ya ɗimauce saboda zuciyarsu malam an shayar da ita gubar kin annabi. Kaga mutum wai yana tauhidi haƙƙin Allah, annabi ne zaka gaya wa Allah? Ka je babanka ya nuna maka Allah, bar Allah da annabi ya zo da shi. Mahaukata kawai ku zamanto ba ku da tunani, ba ku da lissafi. Mutum wai kana kiran kanka musulmai, kana cika musulmi amma kana yi wa annabi gori.
to mu ba za mu yi shiru ba, kuma muna gaya wa 'yan uwa wannan abu za a ci gaba. Barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya kunyata ku, kuma wannan bawan Allah albarka annabi sai Allah ya hukunta shi, wallahi ba zai sha ba. Yanda duk wanda ya taba annabi, Abdul Inyas bai sha ba, Abdul Jabbar bai sha ba, wane ne bai sha ba, Aminu Sharif bai sha, shi ma albarkan annabi ba zai sha ba. In Allah yadda sai Allah ya yi wani abu kan wannan albarkan manzo Allah ya dafa mana. Assalamu alaikum. To alhamdulillah, jawabin da Shu'aib Fati yayi wato nurun ne ala nur, wanda wannan maganar duka mun isar da sakon. Ina tunani a dan kankanin lokaci, kasancewar wato ba komai bane za mu yafa, kuma ba mun zauna bane domin mu kawo wasu hujjoji, kasancewar duk wanda ma yake neman hujja na neman jayayya ne. Domin dai in dai wai annabi sallallahu alaihi wasallam ba za ka gane shi ba sai an baka dalili, to ka hakura da musulunci. lalle maulana shi yana ce wai walaysa yasuhu fil adhani shay'un matahtajan naharu ila dalili. in dai wai za a ce wai rana wai da rana kata wai mutum da zo ya tsaya ce da Allah ku ban hujjoji, shin akwai rana a sama, kuma yana gani ga idan kwaya biyu kar, to ba wani abin da hankali zai tabbatar da shi matukar rana za ta nemi hujjan wai da za ma wai akwai dalilin samuwar rana. To wannan maganar cewa girman annabi sallama da kimanta annabi, abubuwan da ke daukan wasu shine jahilci, nabi kuma da kin manzan Allah, wanda zaka ga da sanin amma Allah ya kan batar da shi wa adallahu Allahu ala ilmin ne. Wasu kuma Allah ya tsine musu ne, wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha sa'asrifu an ayatil ladina yatakabbaruna fi ardi bighayri alhaq wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila ar-rushdi la yattakhidhuhu sabila wa in yaraw sabila ghayyi yattakhidhuhu sabila. Allah ya ce wannan zan juyar da ayoyi na gaskiya saboda sun min girman kai. Duk gaskiya idan na gani Allah sai ya juya musu bayan ta su ga bata, in bata ne kuma sai Allah ya juya musu gaban ta su ga gaskiya. To sai ya zama suna bin gaskiya ko a matsayin bata, suna ganin kuma bata a matsayin gaskiya, su rike batan suna ihu suna ce su rike sunna. Wani sunna ne zai nuna maka raina shugaban halitta. Yanzu kaman ayoyin nan da aka kawo, aya na faɗin cewa wai da ufa talib wal matlub wa ma qadarullah hakka qadarihi. Allah yana magana akan gumaka, Allah yana nuna raunin gumaka da gajiyawansu wajen su yi wani abu. Wai sai suka ɗauko wannan ayan suka jingina wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kaman aya na biyu da ake magana, shi wai ya zo zai kara wannan, sai ya kara zada fitini ballan, sai ya ɗauko wani magana wai yake cewa wai Allah subhanahu wataala ya faɗa walladhina tad'una min duni ma yamlikuna min qitmir. Wai sai yake cewa wai dukkanin gumakan da ake kira ba Allah ba su mallaki ko da bawon kwallon dabino ba, sai ya ce wannan gumakan sai ya jingina wa shugaban halitta annabi Muhammadu. Da irin wannan ne ake kara sunna, da irin wannan ne ake gane musulunci. To wannan ayan da ya faɗa, ganan tafsirai sama da tafsiri 50, dukkanin tafsirin nan idan ka ɗauko babu tafsiri ɗaya tak da yake nuna maka wannan ayan ta sauka ne ga janabin manzan Allah. Duka da ka je hatta Ibn Kasir, wanda idan mun karanta kawai bayanin Ibn Kasir guda ɗaya zai tabbata maka cewa wannan ma yamlikuna tad'una min dunihi ay ta'buduna min dunillahi, al-asnam ake magana, gumaka ne. Idan ka ɗauko tafsirin Mujahid, tafsirin Tabari, tafsirin Zajjaj, tafsirin Su'alibi, tafsirin al-Imam al-Qurtubi, al-Imam al-Baydawi, Ibn Kasir, Jalalaini, Shaukani, duka tafsirin duk mufassiran duniya ba mufassiri ɗaya da ya ɗauko wannan ayan ya ce annabi ne ake nufin cewa ma yamlikuna min qitmir. Haka wa'incan ayoyin duka in ka ɗauko zaka ga baki ɗayan su ba haka bane. Kuma dama wannan sifa ce na khawarij, su khawarij ma gwamma magana Abdullahi ibn Umar da yake cewa su sun kasance wato dukkanin ayan da ta sauka akan kafirai suna saka wa muminai, ba wai ta sauka akan kafirai su saka wa annabi Muhammad ba. Su kuma wa manzan Allah ne, duk wani abu na kaskanci na Qur'ani sai su nemo sai su jefa wa manzan Allah matsayin sifa. Idan muka duba hatta ayoyin da Allah ke cewa ya ayyuhan nabiyyu taqillaha, ya ka annabi ka tsoron Allah, da sauran ayoyi da Allah na magana wala taqawwal alaina ba'da al-aqawi la akhadna minhu bil yamin, summa iru inna ayoyi duka ba akan janabin annabi Allah yake ni ba. Malaman tafsir suna cewa wanda ake magana da shi manzan Allah ne, amma wal muradu bihi al-mukhatab annabi ne, wal muradu bihi ummatuhu sallallahu alaihi wasallam, wanda ake nufin al'umman ne. Mu a cikin waye Allah ya kai Allah ya magana da shi? Babu. To waye Allah zai magana da shi domin mu ji maganar Allah? Shine manzan Allah. To Allah in ya tashi sai ya mana magana, sai ya manzan Allah da harshensa amma a matsayin sigar mu, tunda shine wakilin mu na'ibi, sai Allah ya bashi sako, ya rasulullahi ka ji tsoron Allah. To wannan kalmar sai wani irin masu tunani irin wa'innan na gauga'u sai ya zo sai ya tsaya a gaban annabi ya ce ya Muhammad ittaqillah, ya ce ya annabi ka tsoron Allah. Take dukkan sahabbai suka gane cewa a kashe shi. Cewa ka ji tsoron Allah laifi ne, ba laifi bane. Cewa ka tsoron Allah ba laifi bane. Yau mu kaddara cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, qarara ayan Qur'ani da ce
kada ku nemi taimako, ku ce ba ku san taimakon annabi, sai kai ka tashi ka faɗa da sigar raini, to a matsayinka hukuncinka kisa ne. Domin Allah ya tabbatar da cewa duk wanda suka yi izgili wa annabi Muhammadu hukuncinsu a kashe su, hukuncinsu kafirci ne. Wannan kuma ijma'in malaman musulunci ne, ba a maganar mazhaban malikiya, shafi'iyya, hanafiya, hanbaliya, duka ibn taymiya ya tabbatar a cikin littafin sa as-sarim al-maslul ala shatim ar-rasul, ganan ashifan al-qadiyat ya tabbatar da cewa dukkanin wanda ya taba manzon Allah sallama babu sabani gabaki ɗayan su hukuncin su kisa ne. Saka mu ba muna magana bane akan wai zatin wani ko shaksiyar wani, abinda muke bukata a kiyaye alfarman shugaban halitta, kada wani a ba da daman na cewa yanzu idan har ya zamto wannan yayi magana ya ci banza kenan, to nan gaba kowa ma yana da ikon ya zo ya faɗi albarkacin bakinsa akan manzon Allah sallama, ya zamto in mun halitta wa wani daga cikin musulmai to mun halitta ma sauran dukkanin arnan duniya. Domin idan har aka ce wannan ya wuce, to ku sani cewa hukuma su suke da alhakin wannan abu. Alhakin kuma idan ba a ɗauki matakin abu ɗaya ba, to zai iya jawo barna bila adadi. Lokacin da abin ya faru a Kano kan Abdul Jabbar, nawa ne irin su shi wannan Dr. Jaki a cikin wa'inda suka zo suka taya shi yasa suka tsibatanci yaran Kano din nan, wanda ake faɗin cewa an yi smuggling din su zuwa ƙasan waje. Lokacin fa akan kawai ya zagi shi Dr. Jakin ne, a wa'azinsa yake cewa wallahi da abauci yake da ya kawo ƙarshen shi, sai da ya zage shi. Yau kuma gashi shi kuma yana sakin baki ga janabin manzo Allah, wai yana mara masa baya sai da su taya shi ana gyara kalman ma gyaran kalma. To sakonmu na ƙarshe ni abin da zan isar shi ne, muna godiya wa wa'innan malamai da dukansu suka fahimci cewa lallai taɓa manzo Allah sallama abu ne wanda yake babu rangwame a cikinsa, kuma su ma za su tsaya wa Allah domin ba da kariya wa annabi. Wannan ya nuna cewa suna yin abun su iya gwargwadon fahimtar su ce ya tsaya a kan cewa wahabiya ne, zalika mablaguhum min al-ilmi. Shi kuma Allah ya yi alkawari duk wanda yake addini da gaskiya ko da kirista ne ya fahimci iya gaskiyarsa, to wannan lamari yana hannun ubangiji. Mu ba mu da dama mu ce ga hukuncinsa, kasancewar iya gaskiyarsa ne, kuma la'alla sakon musulunci bai isan masa ta yadda ya kamace shi ba. To wannan baka san me Allah subhanahu wataala zai iya yi masa ba, ko ubangiji ya ga dama ya sassauta masa cikin azaba, ko kuma ubangiji ya ga dama ya sani cikin mashi'arsa. To amma abin da nake so in isar anan shine, wayannan wanda suka kai ittifaki da mu cewa lallai abin da Idris yayi su al'adabi ne ga annabi, yanzu su ne suka fi yawa majority a cikin wahabiyya. Duk sun yarda cewa aqidar su shine rashin tawassuli da istigasa da isti'ana, amma usulubi na Idris akwai raini ga janabin manzon Allah. Wannan hatta Sani Rijiyar Lemo lokacin da zai magana ya tabbatar da wannan magana, duk da bai nuna goyon baya ga masu kariya wa annabi kai tsaye ba, amma ya tabbatar da wannan magana. Wasu daga cikinsu wanda su ma ba su fito hatta a gaban masallacin san wanda suka yi magana sun tabbatar da wannan magana. Amma mahallin saɓani har yanzu shine, shin idan mutum ya yi sul adabi ga annabi, abin da kuke cewa a kira shi a masa nasiha haka ya kamata? Yanzu ba karam kalla wani magana afuwan. Na'am. Ka san na ga shi dan taratsin Dr. Jaki. Na'am. Na ga shi dan taratsin Dr. Jaki yana magana a karam kalla wata magana abun mamaki, yana yi wani malami raddi. Sai ya ce kai baka daga cikin malaman da suka zo suka kawo mana taimako. Lalle. Interview. Gaji dan taratsi yana neman taimakon wasu, dan haka yake gayyato su daga nan su zo su ma so su amma kuma a lokacin su yi taratsancin, amma a lokacin ne kuma ba bukatar taimako annabi. A garin kalla kun banda safihul hulu ainihin da ufad dalibul madlub wanda yake tunani da digadigin sa maimakon da kwakwalwarsa, ya za kai irin wannan tunanin kace ba ka san taimakon annabi amma kana neman taimakon wani kazami. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. kun ji irin abinda manzo Allah dama yake faɗi, su fahawul ahlam, dama magana hadisan al-Imam al-Bukhari ya buɗe babi guda irin wannan na rashin hankali din. To kuma anan Allah yana nuna muku cewa wato tun a duniya fara yi wa kansa raddi. Abinda kuma za ku gane cewa wallahi zallan bata ce da rashin imani ya shiga zuciyarsa, ya dawo baya ta wani waje na cewa ai wai a lahira yana neman taimakon manzon Allah. To ai abinda tuntuna ke nuna maka cewa raini da kake ga jarabi manzon Allah kai ma ka gane. Amma abinda muke magana shine, to kun ji irin yanda abubuwan suke faruwa, to tun da kun gane cewa sul adabi yake yi, to ku tabbatar da hukuncinsa a ta hanyar malaman duniya. Ganin Ibn Taymiyyah ya yi da'awar ittifaki da ijma'i na malaman musulunci ga duk wanda aka same shi da sul adabi ko na kasu ga manzan Allah sallama, in yana rage darajar manzan Allah
ya ce wannan kafiri ne gashi a cikin asarin masulul. Sannan kuma ya tabbatar da cewa wanda ma ya yi kokonton cikin kafircin shi ma kafiri ne in ji Ibn Taymiyyah. Sannan kuma ya nakalto maganin daga tabi'ai ya ce ba shi ba ne, in an koma ya kawo irin su Imam Suhnun ya ce sun tabbatar da wannan magana. Idan muka koma Al-Qadhi ya tabbatar da wannan magana, Al-Imam Malik yana kai, Imam Shafi yana kai, Al-Imam Al-Auza'i yana kai, Al-Imam Sauri yana kai, Ahmad ibn Hanbal yana kai, dukkanin malaman musulmin duniya ijma'i suka yi. To tunda kun tabbatar masa da wannan, mun yi farin ciki da wanda suka tabbatar da abin da yake kai na sul adabi, amma hadarin har yanzu shine ba tabbatar da laifi bane abu mai sauki, tabbatar da hukunci ya fi tabbatar da laifi. Hukuncinsa shin shi kadai ne in yayi sul adabi ga annabi, yayi taratsi ga manzon Allah, sai a zauna da shi a masa sulhu, ko kuma a kira shi a yi shawari da shi, ko kuma a zauna a dan yi birbirбir a ce magana ya wuce, yanda wasu suke kiran musu kuma a ɗaya gefen sa cewa abin da yayi ba daidai bane amma ya kamata magana ya wuce tunda malam yayi bayani. Wani bayani malam yayi? Bayani kamata yi da tuba yi wallahi mu babu da wani in ya tuba mu da mu ce to Allah ga hukunci naka, mu bamu da hukuncin makami, bamu da hukuncin hukuma. Ce amma ya ce ya tuba kuma muna neman ka karɓi tubansa a tsarta jininka ta bar kasa. An ce ana karban tuban ba a karba wala yusata mu ba ma karba mu ba mu bane amma mu ba za mu yi da mu ce ba ruwan hukunci amma kuma za mu so Allah ya karba yawa amma kuma hukuncin sa yana wajen ubangiji. Kamar yanda yanzu mun yi ta kira Abdul Jabbar ka fito ka tuba, ka fito ka tuba. Lokacin da ya fara fitowa tuba gashi albati kafin ma ka kira ni lokacin kawai sako ka fara yi. Mun karba tuban Abdul Jabbar a fahimtar musulunci cewa wanda ya tuba babu ruwan mu, ma'ana mu mun janye babu ruwan mu, mun cire hannu. Sheikh Junaidu karshe haɗuwan da muka lokacin baka nan kai kana Abuja muna tare a nan sai muka ce ka duba Abdul Jabbar da gaskiya tuba, muka duba muka ya tuba, muka ce to alhamdulillah burin mu ba wai ɗaya a cikin al'umma annabi ya ragu bane, a tafi da yawa. Sai kawai daga baya kawai sai zo ya janye tubarsa, wanda su kuma suka lobanta shi ya janye tuba, yanzu kuma sun ware sun bashi duka sai dai faɗa da su. Ashe annabi sallallahu alaihi wasallam ba a wasa da shi a haka. Kuma abin da muke alal akal yayi ta yawo yana cewa abin da ya faɗa din nan hukuncin wannan kalmar kisa ne, hukuncin ta kaza ne a musulunci, ya janye ya tuba. Mun fi bukatan hakan akan yayi irinsa dabbai su je su ta yi. To saka hukuma aiki yana gaban ki ja, ki zabi manzon Allah ko ki zabe shi. Kuma yan salafiya aiki yana gaban ku ja, ku zabi annabi ko ku zabe shi. Wanda suke cewa wai yanzu Idris shine tauhidin su, to su ma aiki na gaban su. Wallahi da nayi tauhidin da zai nuna min raina shugaban halitta, gwamma na tabbata a ba musulmi ba. Domin wannan tauhidin shine asalin gururi, ka shiga cikin wanda a ranar kiyama kana cikin fiddarkil asfal minan nari, da ka cewa kana tunanin waye Allah ce walan tajida lahum nasira, mai taimakon ka annabi ne ranar kiyama a gaban ubangiji, shi kuma zai ce ba hannuna. To Allah muna roko manzo Allah ya ce mu, Allah muna roko Allah ka taimake mu dan annabi, ka ba mu taimakon manzon Allah. Mun samu taimakon annabi musulunci, mun samu taimakon annabi salloli 5, mun samu taimakon annabi salloli, mun samu taimakon annabi alqur'ani, mun samu taimakon annabi umra da aikin haji, mun samu taimakon annabi kyakkyawan suna, zaman lafiya, yakana, hakuri, mutunci, duk mu ta hanyar manzo Allah muka san shi. Arziki, wadata, rashin tsiya duka ta hanyar annabi muka same shi. To ya Allah muna ƙara roƙonka ka tabbatar mana da wannan taimakon annabin alahira. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Da fatan yan uwa su danyi hakuri na raguwan haske. Masha Allah, mun gode ma Allah. Bayanan da yan uwa suka yi wanda ya gabata dangane da wannan qadiyya da muke ciki na Idris Dutsen Tanshi, mun tattara wannan al'amari mun mayar ma Allah da farko, kuma mun sa ido ga hukuma, mu ga hukuma me za ta yi a kai, kuma muna ci gaba da bibiya. Kuma kamar yadda Sheikh Muhammad Nasir ya faɗa, hakika wannan al'amari ne wanda mu kanmu idan muka tsinci kanmu muna mayar da martani akan wannan, to mukan fahimci muna cikin jarrabawa mai girma. Harcen mu ma me yake da shi na kalima ko harafi da zai iya kare manzan Allah, annabin da Allah ya ce masa wallahu ya'simuka minan nas fasayakfikahumullah. Allah ya riga ya kare manzan Allah, kuma Allah ya riga ya isar wa manzan Allah inna kafainakal mustahzi'in. Mu muna yi ne domin mu gudu tare mu tsira tare. Yan uwanmu matasa waɗanda suke ganin wannan abu ne mai sauki, su fahimci cewa wannan wani babban hatsari ne ake son a zurma al'umma a ciki idan dai har al'umma
za ta juyo tana kai farmaki ga annabinta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu Sheikh Nasir ya faɗa mana babu wani taimako, duk yanda muka juya mu taimakon annabi muke gani tattare da mu. Duk yanda muka juya wallahi taimakon ka muke gani ya Rasulullah. Ba mu taɓa idonmu bai taɓa sauka akan wani abu ba na alkhairin imani da musulunci da duniya, wallahi sai mun tuna da albarkan annabi da alkhairin manzan Allah. Sabida wallahi na ban katse ka ba, wannan kuma haka yake tun da Allah kai kafin Allah ya turo manzan Allah duk duniya ka abin da Allah yake tafiya tun da manzan Allah ya faɗa alam ajidkum dullalan fa hadakumullahu bi wa kuntum alatan fa agnakumullahu bi wa kuntum mutafarriqina fa allafa baina qulubikum bi. Wannan daga farkon duniya har kiyama haka zai ta tafiya. Allah ne ya faɗa din fa wazkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa allafa baina qulubikum asbahatum bi ni'matihi ikhwana. Kaga ni'matihi din nan ta hanyar wa ta zo. Wai kai wahabiya kai kun yi imani da manzo Allah ma kuwa kuna karanta Qur'ani kuwa? wallahi wani abun ka gane idan walakin la ta'mal absar idan ta'mal qulubul lati fi sudur. Idan mutum yana imagine din wannan yana tunawa, sai mutum ya ji zuciyarsa kamar da ya kwaranya. Mutum ya ji zuciyarsa sai ka ce ya Rasulullahi al'ummanka suna maka butulci ya Rasulullah. Ya Rasulullah al'ummanka suna nuna baka yi ba. Ya Rasulullah al'ummanka suna nuna ka gaza. Wasu dai. Ya Rasulullah ya Rasulullah ya Rasulullah. Matsiyatan al'ummanka. Wannan wato waɗannan matsiyata ashirarai a cikin al'ummanka. Du'atun ala abwabi jahannam. Ya Rasulullah. Saboda haka ya sayyidi ya Rasulullah ma'aziratan. Iza bada fika iza ka ba fika tibiyani wa ta'bir. Ya annabi kai haƙuri ya Rasulullah kai haƙuri. Mu mun shaida da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Mun shaida da duk abin da muke gani na musulunci kana da hannu a ciki ya Rasulullah. Mun shaida da duk abin da muke tsammani na rahaman Ubangiji ya Rasulullah kai ne kake da ita kuma kai ne shugabanta. Kuma mun shaida ba mu da tsumi ba mu da dabara sai ga Allah, kuma duk abin da Allah yake bayarwa ta hannun kai ke zuwa. Ya Rasulullah mu kamana wanda ya wadata gabarinka mu ba mu wadata gabarinka ba ya Rasulallah. Lahazatun fi hayatina ba mu taba wadatuwa gabarinka ba ya Rasulallah, kuma ba za mu wadata ba gabarinka ya Rasulallah, domin kai ne wadatanmu, kai ne farin cikinmu, kai ne natsuwan zuciyarmu, kai ne gatanmu, kai ne mai cetonmu, kai ne masoyinmu. Idan ba dan kai ba da mun shiga ukunmu mun lalace, in ba dan kai ba da mun tagayyara ya Rasulallah, ka san da mu a cikin masoyanka. Idan sahabun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce ya Rasulallahi yaushe ne kiyama, annabi ya ce masa me ka tanadar mata, ya ce ya Rasulallahi na tanadar mata da sanka ba yawan sallah ba ko azumi. Manzan Allah ya ce almar'u ma'aman ahabba. Subhanallah. Almar'u ma'aman ahabba. Sahabbai suka ce tun da ake mana albishir ba mu taba jin albishir din da ya kai mana almar'u ma'aman ahabba. Anas ibn Malik. Shi abin da yake nema shine ya samu suhuba da manzan Allah, ba sallah ba ba azumi ba. Annabi ya ce almar'u ma'aman ahabba. Haka kuma ya gaya wa wani, ya ce hadin manzan Allah ya ce masa sal, annabi ya ce roƙi ni, ya ce as'aluka murafaqataka fil janna. Mu fa wallahi tallahi kaman yanda kuke cewa akwai abin da kuke koye da shi wai na tauhidi, wanda in kun faɗa hatta 'yan uwanku ba za su gamsu ba, shi yake faɗa. Shi yanzu sun da sun ce shi ne tauhidinsu, ya ce shi wallahi su ma ba su san tauhidin ba, su ma ba su sani ba. Ya ce akwai maganar da in ya faɗa sai sun kafarta shi. To mu kuma wallahi a abin da yake zuciyarmu akan manzan Allah ɗaya cikin kashi miliyan muke bayyanawa. Abin da yake ɓoye ba za mu iya faɗawa. Adifa da insijami ya rufe, kalman baki ma ba zai iya maimaitawa ba, sai dai a maimaita abin da zai iya maimaituwa. Sa'idat ila shafati khawatiru muhjati li yubina an hamantaki wa lisani. Ana ma ta'addaitul qana'ata warida lakinna ma hiya qissatul ashjani. Saboda haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama alar ra'asi wal aini kafi mana komai.
manzan Allah in ba Allah ba abin da ya fi mana kai. Manzan Allah muna neman cetonka, muna neman taimakonka, muna neman gudumawanka, muna neman ɗaukinka, mu bayinka ne, mu bararru, mu ribatattunka ne. ana abdul li sayyidil anbiya wa wala'i lahul qadim wala'i wannan shine kalmomin da zan iya faɗa. wa mimma zadani taraban watihan wa kittu li akhmasi surayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa sayyarta ahmad li nabiyya la ilaha illallah kai lillahi wadiya izzul abdi izzu maliki ku wa gane ba'u yaminil kauna abdan musawwada. ba ran da za ku ga mun rabu da manzo Allah abadan. halaftu yaminan innani la yuhibbuni kuma la anfaqu an janabi sallallahu alaihi wasallam kuma shehu yace haliftu lahu bizzati inni uhibbuhu widadan safiyan fa'wa naji wa maudiki. kuji nahaji wa maudiki nahajuna wa maudiquna rasulullah in kuna zara shi'ri kaifa ahadi indahu wa inna lahu indi la ahad muwaththaqi laka al ahad minni ya rasul fa innani uhibbuka hatta hina fil qabri udfan to ba za mu taɓa barin manzo Allah ba, ba za mu saki annabi ba, ba za mu daina neman taimakon annabi Muhammadu ba. Kai ma taimakon annabin ne ya lullube ka yayi maka yawa har kake ganin cewa annabi sallallahu alaihi wasallam bai taimake ka ba, saboda mi ni'imar annabin ce ta zo ta shafe ka, ta mamaye ka, ta matso kusa da kai har kake ganin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bai taimake ka ba. Wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taimaki annabawa, ya taimaki mala'iku, ya taimaki aljanu, ya taimaki mutane, ya taimaki dabbobi, ya taimaki tsuntsaye alaihi salatu wasalam. Kuma sharaɗin da Allah ya ajiye kwaya ɗaya ne, dukkan wani wanda bai yadda da taimakon manzan Allah a nan ba ya ce baya bukatan taimakonsa, wallahi in ya je lahira manzan Allah ba zai taimake shi ba. gaskiya ne Wannan sawa'un ka yadda ko baka yadda ba, haka abin yake. Allah ba zai canza saboda kai ba. Allah bai taɓa taimakon halitta ba sai dan annabi Muhammadu. Wani taimako ne masu dawon tauhidi da suke cewa suna sun san tauhidi, wanda tauhidin ƙarya masu bautan gunki, wani taimako ne ya wuce Allah ya turo maka annabi Muhammadu, Allah ya sanar da kai kansa, amma sai ta hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah fa ba wanda ya san Allah a cikin mu sai ta kan annabi Muhammadu. Manzo Allah shine ya zo ya gaya wa duniya cewa akwai abun bauta guda ɗaya, wahdahu la sharika lahu, ku so shi ku bauta masa, shine Allah. Dan haka Allah shi ma sai ya karar da rayuwarsa akan wannan. Shi kuma Allah ya tashi saka wa annabi, yace mana gaba ɗaya kulin kuntum tuhibbuna Allah, kun ga Allah nan da kuka ce na nuna muku, kun ce kuna son shi, kun gane shi, to ba a zuwa gurin sa kai tsaye. Fattabi'uni, ku biyo ni ne jagora. Ba a zuwa transformer dai ba mahaukaci bane kai ka tafi wajen Allah da ta ina a ina ka ganshi. Ai manzo Allah shine fitina. zarni wa man khalaqtu Allah zai ce sai barka ka gani ko duk wanda ya zama na baya bin annabi zaka ji Allah ya ce to zarni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malam mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida summa yadma wa azim kalla innahu kana li ayatina anida sa'urhiquhu sa'uda innahu fakkara wa qaddar summa wa qutila kayfa qaddar summa qutila kayfa qaddar summa nazara summa abasa wa basa. To irin wannan abin Allah zai maka zai summa adbara wastakbar. fakala in hadha illa sihrun yusar. To kuma ka gani in hadha illa sihrun sa uslihi sakar wa ma adraka ma sakar. Sa uslihi sakar wa ma adraka ma sakar. Duk wanda tubki wala tazar lawahatul للبشر عليها 19 وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا إلا فتنة للذين. wannan ayan da ita tafiya ya wallahi tallahi kai da kuna jin me Allah yake faɗa akan wanda yace baya san annabi. Ku duba fa kai da kake cewa zaka tafi gurin Allah, sai Allah yace to ai bashi zarni wa man khalaqtu wahida. Ai karimur rasulullahi wallahu akramu wa hal sa'ilun bainal karimaini huramu. Ka zo wa Allah da annabi. Idan fa an taba Allah Allah yana son yayi intiqami, sai ya ce ma annabi ka koma gefe. Sabila da annabi shine tsakaninmu da Allah. Idan aka cire annabi tsakaninmu da Allah babu kyau. Allah sai ya ce zarni wa man yukazzibu bi hadzal hadith. La ilaha zarni wa man khalaqtu wahida. La ilaha illallah.
La ka ji ilaha istidraji ya rasulullah. wannan qur'ani ne ba kalawa na qur'ani ne ballanta naka ce riwayar ta inganta ko bata inganta ba zaka da ba ruwan Allah in Allah ya fara luguiguita ka zaka gane baka da wayo ka je wa Allah da annabi sallallahu alaihi ba wasallam. wani wanda zai mana wani wayo tauhidi mu zo mu ajiye annabi a gefe dan iska zo a tara mu da mu da kai a jahannama annabi muka rike ba zai yiwu ba ba za mu halaka da wayen mu ba mu jahannama fatan mu ya haramta mata ya haramta mata ai haramun alaihi naru qalbun ahabbahu ma asaqatu rabbahu sallallahu alaihi wasallam akwai wasu baitoci na Maulana Mushi Ibrahim da nake so in karanta basu wanda wato yanda ka san yana Allah ya saka mai malazimin wa malja yanda ka san yana wato fassara wannan waƙi'in abin da ke faruwa a rera za a karanta mana yana ce bi saumi wa hajji lam asik fal wasa'iqu bi fadli karimin yawma tublal haqa'iqu usallim tisalan azkurullah taliyan wa ma samma shay'un in tabassara za'iqu washo ce ni azmina da aikin haji na duk ba su sa na amince ranar tashin alkiyama ba fal wasa'iqu ababan da za su sa in amince shine bi fadli karimin falalan ubangiji ranar tashin kiyama yau mutubul alhaqaiq ranan da Allah zai ce kowa a tono abin da ya boye usalli ina yin sallah imtisalan dan koyi an ce ne kawai azkurullah ta'ala ina karanta alqur'ani ina kuma zikiri ko da yaushe wa ma san mashaw amma wa innan ban dauke su a matsayin madogara baran tashi kiyama in tabassara za'iku duk wanda ya dandana imani zaka damal iman to wannan ba zai yadda da ce wannan aikin wai da su ne zai jira na kiyama ba ta gamma bi fadlin ubangiji ina son kai rullube da falala abu da so inni bawa ne mai mummunan aiki mukassiran na gajiya wajen kaiwa ga gaci fatun kizuhu ka tsamar da ni dakat alaihi tara'iku hanyoyin sun toshe ba wani hanya na aiki sallah in kabir ba za ta kai aljanna ba duk abin da kai ba abin da zai kai aljanna hakika ne sai da son manzon Allah wannan haka ne annabi ya faɗa kar wani yanzu ya ce ai na ce sallah ba ta tsiyartarwa ba haka bane manzon Allah ne ya ce dukkaninku babu wanda aikinsa zai shigar da shi aljanna sai sahabbai suka ce Rasulullah har kai annabi ya ce hanni sai in Allah ne ya lallabe da rahamansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ke cewa wa wafa wa idh wafa kadhalal fa kam daka subulul abdi ya Rasulullah nawa ne hanyoyi suka toshe wa bayi amma da suka bar hanyoyin suka dawo wajenka kamar yanda wannan wanda Sheikh Jamilu ya kama na hadisin sai na Anas bin Malik yace ya Rasulullah yaushe da ai tashin kiyama mata sa'a manzo Allah yace me ka tanada mata yace ma'adatu laha min kasiri salatin wala siyamin wala sadaqatin walakin ni uhibbu Allah wa rasulahu ni fa ba sallah ba azumi wato akaron kallah Allah kawai da annabi san wato ka gane akaron kallah kai kawai yace an je wajen saboda annabi Muhammadu wato ba su san waye hakika to shine yace wafa duk wanda ya shiga wannan hanyar da ka subul abil karbi ya shiga bakin ciki wal asa da damuwa wa wafa da yazo maka wa iz wafa ka yayin da yazo maka zalal madayiku duk kuncin hanyar sa ya bubbude dan yazo da annabi Muhammadu fakat jita biddin alhanifi yace to bari ku ji taimakon da annabi yayi wanda yake ce annabi yayi taimake shi ba to ya ji fakat jita biddin alhanifi annabi kai ne fa ka zo da addinin to waye wani addini kake yi addinin manzon Allah muhaddidan kana mai tsawatarwa wa kafirai wa dafa'ata anhu kuma ka kara addinin ba dan annabi ya tsaya ba waye isa ya musuluncin wasu yi takobi a lokacin bawariku suna haske ana kai sara annabi Muhammadu bai juya baya ba annabi ya ce ko ni dai wallahi zan fita sai na kara musulunci fa'alal ida makiyan annabi suka dawo min ba'asihim duk da karfin yakin su katta kakaro sai da suka koma baya wa bayyanta najan annabi ka bayyana hanya faza minul khalaiq yau duk halitta da shi suka rabauta mun gode Allah su fa gaba daya fa sahabbansa wanda su ne masu taimakon sa wajen yaki abinda Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa harridil mu'minina ahlul kitab amma Allah ya ce masa la tukallafu illa nafsuka kai dayanka makai aka daura nauyin kaji fa gaba daya al'umman manzon Allah tamkar dabbobi ne a daji annabi shine makiyayin mu shi kadai idan ya ga annabi cewa yayi ma fada wuta ne mu ba dabbobi ba wai mutumin da kai baka ma san waye Allah ba ma baka ma san ya ake bauta mai ba malam kawai kai ka je kana ta wani mu yanzu muna roƙon duk wanda yace bai san taimakon waye biye wallahi ba ku san Allah ba ballanta na ba ku fara Allah ga hanya ba su san Allah ba wallahi daga yanzu in har ya yarda Allah a sama yake ya shirya kwarangan hawa shirya kwarangan hawa to sai ai na fir'auna ya hamana
hamanu min li sarha la ilaha Musa to wannan kuma ila ilahi Musa wa inni la ka bar shi ya ci gaba da yi. Yanzu abin da muke so daga yanzu su bi hanya. Duk wanda ya ce ya yadda Allah akwai Allah amma bai san annabi tsaban tauhidi Allah na sama, mun sallama maka daga yau ka shirya kwaranga, domin Allah ya ce fafirru ila Allah, ku gudu ku je wajen Allah, kai kuma ba za ka zo wajen manzon Allah ba. Wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi, na rantse da Allah akaram kallahu da wannan Dr. Jaki din yana nan a zamanin manzon Allah, tabbas wannan ayan akan sa za ta sauka. Wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi, ku zo wajen annabi ya nema muku gafaran Allah, lawaw ru'usahum, sai ya haka. Ka duba juwa da wai a taratsin da yi ranar juma'a wai yana haka annabi sallallahu alaihi wasallam wai yana haka. To wannan abubuwan a takaice uwa, wannan kashi na farko ne za mu dawo insha Allah. Kun san har yanzu duka wannan maganar da muke gaya muku ba mu fito muku da koda samfuri na makaman yaƙi na abu